Ambatin siyasa. Inda ɗan takarar shugaban kasa jibirin NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kece ba zai yi wa gwamnatin Kano mai jiran gado Abba Kabir Yusuf katsalandan a harkar tafi da mulki ba. A wata hira da BBC Kwankwaso wanda shi ne jagoran jam'iyyar ta NNPP na kasa ya ce idan gwamnatin mai jiran gado ya nemi shawarar sa to zai bayar. Sai dai ya ce a matsayin sa na ɗan Kano zai rika ankarar da gwamnati a duk lokacin da ga an kauce hanya. Yusuf Ibrahim ya kasa ya fara da tambayar tsohon gwamnatin na Kano Sanata Kwankwaso yadda ya ji da nasarar da jam'iyyar su ta samu a Kano. Ai duk wani masoyin Kano, duk wani dan Kano na kirki ina yin murna da cewar an samu canji, domin an ga abubuwan da muka yi a baya kuma mun ga inda aka canja Kano a cikin shekaru 8 din nan. Makiya suka zo suka zalunci kusan duk wanda yake jihar Kano. Duka kayan mu da muka gada iyaye da kakanni har bangaren addini, irin su masallatai, irin su makabarurruka da irin bangarori na ilimi, makarantun mu na primary, na secondary, na jami'a da manyan makarantu, duka an sayar da su. Haka an ɗauki bangarori na al'ada da muka gada, irin su badala da sauran gurare, duk gashi nan an sa su a kasuwa, duka an sayar da su. Kuma basussuka an cika basussuka biliyan ɗarurruka. Allah kaɗai san iyakarsa, sai yanzu an zo an bincika za a gani. Duk an ɗora mutanen Kano da masu rai da wanda ma ba a haifa ba bashi a jihar Kano a cikin shekara 8. Kuma in ka zaga ka ce me aka yi, babu wani abu takamaimai. To alhamdulillahi Allah ya taimake mu sun tafi. Kuma shi wanda ma aka yi zaben da shi gauna an sa mini kasar naji inda yake taya shi Abba murna, kuma haka ya kamata a yi. Wannan shi ne dattako, wannan shi ne sanin ya kamata, kuma wannan shi ne rage gaba. Abba ya samu nasara. Kai jagora aka samu nasara. Ya za a tafi da gwamnatin Kano, kamar wasu na ganin cewa daga yi za ka ringa shagayen da za a yi, kai ne za ka ci gaba da mulki haka. An shi mulki ko mai sharaka ne, in ka bashi to ka koma aje, ɗayan ya nemi shawara ka bashi, in bai nemi shawara ba ka ja bakinka ka yi shiru. Amma dai abin da na sani, sannan nake gwamnatin aidar da su muka yi, su ne suka taimaka ka samu nasara. Kuma yanzu na tabbata abin da shirman da Ganduje yi a Kano, ai Abba na tabbata ya wuce wannan. Saboda haka ne ma ya sa ma muka zauna muka duba dukkanin mutanen namu, muka ɗauko wannan muke ganin. Allah ya yarda, in dai irin wannan matsaloli na Ganduje ne, to Allah ya yarda ba za a kamu, ba za a samu ba. Dukkanin mu a jihar Kano muna farin ciki, Allah ya fitar da su, kuma muna addu'a Allah ya raka taki gona. Kana nufin kenan Abba shi ba za ka masa katsalandan ba, Abba zai mulkin sa? Kwarai da gaske, in ya nemi a yi abu kaza shikenan a yi, a bashi shawara. Amma dai ina son kasancewar ko wane ne yake yin Kano. Ai shi ma Gandujen da yake yi, ai da ni aka yi. Domin duk abin da yi ba daidai ba za a ce ba daidai ba ne, duk abin da yi daidai za a iya cewa da shi daidai ne. Inda shi akwai Rabi'u Kwankwaso wanda kake magana a kai, wanda yake shugaba a wannan bangare namu na NNPP da sauransu. Amma akwai Rabi'u Kwankwaso kuma mutum wanda yake ɗan Kano ne. Ba wani mutum, ko soja ko farar hula ko Iblis ne ya zo Kano ya ce zai mulki, ba za mu ƙyale shi rashin mutunci ya kashe abubuwa da muke yayin da muke nan ba. In muka yi wannan ma to ai mun kyautawa kanmu ba. Saboda haka ko ma waye, ko Abba ne, ko wane ne, duk wani abin da yake daidai za mu gaya musu mu ce daidai ne. In ba daidai ba ne za mu gaya musu ba daidai ba ne. An rawaito ka shekarar 2021 kana cewa duk waɗanda suka sai filayen da gwamnatin Ganduje take rarrabawa kamar sun sai banza ne, in kuka karɓi mulki za a rushe su. Ina wannan magana take? Wani aikin gwamna ne. Amma dai ni na sani abubuwa da aka yi ba daidai ba, ya kamata a gyara su. Kano ya kamata take.